Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani babban al'amari ne ya faru a garin Kano. Turƙashi ya yi matuƙar girgiza Arewa baki ɗaya faruwar abin. Yanzu-yanzun nan wannan abun al'amari ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyo, idan yau ne farkon zuwanka, za mu so don Allah ka daure ka dangwala mana alamar subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sababbin ayyukan za su zo maka kai tsaye. Mun gode sosai. Mu shiga cikin bidiyon. Wani babban al'amari ya faru da wannan fitacce. To masu sauraron mu, a shekarun baya da suka wuce irin wannan abu ta faru, to a fisani yanzu ma haka ta sake faruwa. Mu dai abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kyauta kuma Allah ya kiyaye gaba. Da yawan matasa da maza irin waɗannan abu tana faruwa da su, musamman ma maza 'yan shekara 29 zuwa 25 har zuwa 30. To masu sauraron mu, wannan abu yana faruwa ne sakamakon rashin yima maza aure da mata. Hai mace ta kai kimanin shekara 30-40. To masu sauraron mu, wannan abu shi yake janyo irin waɗannan abubuwa suna faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kyauta kuma Allah ya kiyaye gaba. Da irin waɗannan abubuwa sun daɗe suna faruwa. To masu sauraron mu, mun gode sosai da ganin muka kawo ƙarshen bidiyon mu na yau. Idan yau ne farkon zuwanka, da Allah ka daure ka dangwala alamar subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne zai baka damar da zarar mun ɗora sababbin ayyukan mu za su zo kai tsaye. Mun gode.